Allah maɗaukakin sarki ya ce shi ne wanda ya jefa duwatsu waɗanda su ne rawasi aisawa bita alal ard, waɗanda suke tabbace suka kame ƙasa, suka rike, suka damke ƙasa ta yadda ƙasa an tami da bikun ba ta tangal-tangal da ku. Wa anharan kuma shi ne wanda ya saki koguna ya kuma kore su gare ku. Wasu bulan kuma shi ne wanda ya sanya muku hanyoyi, ya tsatsaga ya daddasa hanyoyi ma mutane da tauraro suke iya gane waɗansu wuraren irin waɗanda da dare ake bukatar gane su. Waɗannan ayoyi ci gaba ne daga inda muka tsaya na abubuwan da Allah maɗaukakin sarki ke ambatawa na ni'imominsa ga bayi a cikin wannan sura. Aka ɗauki guda biyar a cikin wa huwa alladhi sakhkhara al-bahr, teku kenan, litakulu minhu lahman tariya, kifi da ake samu a cikin ruwa kenan, wa tastakhriju minhu hilyatan talbasunaha, kayan kawa da kuma ma'adinai da ake cirewa daga ƙarƙashin teku kenan, wa taral fulka mawakhira fi, jiragen ruwa kenan da ke yawo akan ruwan, walitabtahu min fadlihi wa la'allakum tashkurun, da kuma neman arziki da kai kawo da ake yi a cikin ruwa da bakin gaba. Waɗannan ni'imomi guda biyar a yau kuma za mu tsara dorawa da guda biyar ɗin a kansu cikin waɗannan ayoyi da muka karanta da yardar Allah. Ni'imomin nan waɗanda duka a zahiri suke kowa ya san su. Ni'imar farko ita ce duwatsu da Allah ya jefa a kan ƙasa, shine wa alqafil ardi rawasi, wato Allah madaukakin sarki shi ya jefa duwatsu a kan ƙasa. Allah bai ce ja'ala ba, bai ce kuma sakkara ba kamar yadda ya yi a baya, saboda duwatsu ba ajiye su ba, cakka su ya yi, ya kafa su, ya nitsar da su a cikin ƙasa. Wa khalaqat samawati bi ghairi amal, ya sanya sama bai sa mata turaku ba, bai sanya mata ginshiƙai ba, bai sanya mata filas ba, to ƙasa sai Allah ya sanya mata wato abin da zai rike ta don kar ta rinka jijjiga, shi ne Allah ya jefa waɗannan duwatsu. Sannan Allah maɗaukakin sarki shi ne Allah ya sanya muku hanyoyi a bayan ƙasa, tituna, hanyoyi da kafa za ta iya bi, da hanyoyi da dabbobi za su bi, wanda kowa ya san hanyarsa. Dan adam din zai tashi daga wannan ƙauyen zuwa wannan ƙauyen, ko daga gona zuwa gona, hanya yake bi irin wanda dan adam ke iya takawa. Wannan subul din yana daga cikin ni'imomin Allah. Dabbobi a cikin daji waɗanda suke yawo ba sa da hanyoyi, haka suke tafiya ko ina. To amma dan adam sai Allah ya bashi wannan ni'imar, yadda makiyaya suke da labi na shanu wa alamat. Sannan ni'ima ta uku ita ce da Allah ya ba ku alamomi, bi ma'ana al-ma'alim wal amakin, wadanda su ne mutane suke gane hanyoyi da wurare. Idan ka tashi kwatance wa mutum, in ka ce masa ka biyo hanyar ka za ka same ni, ba dole ya riske ka ba, sai ka masa kwatance. Wannan kwatance da kake ce ka bi ta wuri kaza za ka ga kaza, za ka ga kaza, yana daga cikin ni'imomin Allah da ya shirya da dan adam. In dabbobi ne su ba sa da irin wannan kwatancen, dan adam kadai Allah ya bashi wannan, shine wa alamat. Duk wanda zai tashi yayi tafiya in ba dan adam ba, sai dai ya dumfari wurin kawai, in Allah ya sa ya dace ya je, in bai dace ba ya kauce a hanya. Amma ko abin hawa ne aka bar shi kadai, in ba da shiryarwar dan adam ba zai iya gane ina zai je ba. To amma sai Allah daga dan adam ya hau kai sai ya shiryu ta hanyar alamat, har Allah ya kai dan adam da iya yadda zai kirkiri abin hawansa, sai ya saita shi ko shi bai shiga ba, saboda na'ura da Allah ya ba ɗan adam damar da zai sarrafa, sai ya sanya, sai ya sa ɗan adam ya hau abin kuma ya kai shi inda zai je. Wannan yana daga cikin alamat. Sai kuma ni'ima ta biyar ita ce wa bin najmi hum yahtadun, yadda mutane ke iya amfana da taurari wajen gane hanyoyi idan dare yayi.
waɗanda suke yin tafiye-tafiye irin na zamanin da, waɗanda a cikin dare za su iya tafiya wanda babu haske, da rana idan kana tafiya za ka ga alamat, amma in cikin dare ne ai ba wata alama tun da ba a gani. To sai Allah ya sanya ɗan adam da basirar da zai daga kai ta hanyar taurari, sai dubi tauraro kaza sai ce idan gari kaza zan je ko ƙasa kaza zan je, da wannan tauraro zan yi amfani, domin wannan tauraro yadda Allah ya ajiye shi a wurin yake, kuma da shi yake nuna alamar tafiya zuwa gari kaza. Wannan galibi da wannan ilimin waɗanda suke ɗora mutane akan tafiya cikin jiragen ruwa da jiragen sama, duk da wannan ilimin suke amfani. Shi ne wannan da cikin gumbiya da